Salamu alaikum masu sauraro, ni ne Abubakar Buba, yau kuma muna tare da Nana Asma'u Modibo domin tattaunawa akan illar cin zarafin mata. Nana Asma'u, me ake nufi da cin zarafin mata? Cin zarafin mata na nufin duk wani abu da ke toye mata kogi ko cutar ita. Tasiri wannan matsala yake da shi ga iyali. Awo tsoro, damuwa da rashin zaman lafiya a gida baki daya. Me yake haddasa irin wannan matsala? Talauci, rashin tarbiyya, rashin ilimi na daga cikin dalilai. Me za ki ci game da masu yaɗa tsiraicin mata? Wannan yana ƙara jefa mace cikin damuwa da kuntata rayuwarta. Ya kamata mutane su nuna tausayi kuma su kare mutuncin wanda abin ya shafa. To yanzu ya za mu magance wannan matsala? Akwai buƙatar wayar da kai da kuma hukunta masu aikata cin zarafi. Iyaye da malamai su ƙara kula da tarbiyya da kuma faɗakar da al'umma. To wani sabo kike da shiga matan da suke fuskantar wannan matsala? Kada su yi shiru su nemi taimako daga hukumomi. Kafin mu yi sallama da ku muna taya abokin aikinmu Abdulrazak Inuwa murnar kammala PhD dinsa. Allah ya sanya alkhairi kuma nan gaba muna sa ran ka zama farfesa insha Allah. Za kuma mu yi amfani da wannan dama wajen mika sabon gaisuwa zuwa ga anti babba wato Samira Sa'ad Zakirai Mama Husna da Maryam. Muna yi mata fatan alkhairi, Allah ya biya mata bukatunta na duniya da kuma lahira. Muna godiya da kasancewa tare da mu. Mu kasance masu mutunta mata domin gina al'umma mai zaman lafiya.